Juma'at Mubarak, Juma'at Kabir, Juma'at Mufida. Duniyar kwana uku ce, jiya ta tsere maka da dukkan abin da yake cikinta, sai abin da ka aikata shi don Allah kana mai neman yardarsa da shi. Gobe ta yi maka nisa, ba lallai a wayi gari da kai ba, kamar yadda Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa, mu irga kawunanmu cikin matattu, ma'ana mu sakankance da cewar ba za mu kai gobe ba. Yau ita ce taka ɗan uwana, yau ita ce mafi tsadar ranaku a cikin ranakunmu na duniya. Yi ƙoƙari ka ribance ta. Jiya ta wuce, babu tabbas akan gobe. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Juma'at Mubarak, Juma'at Kabir, Juma'at Mufida.